‘Yan uwana, misali mai ƙarfi da nake so in baku a yanzu yana sa ni rawar jiki idan na tuna. ‘Yan uwana, shin kun san yawan al'ummar duniya a halin yanzu ya fi yadda yake a da? Kun yarda da haka? Kuma yawan al'ummar musulmai a doron ƙasa masu yin sujada domin Allah sun fi yawa a yanzu akan kowane zamani na da tun daga halittar ɗan adam. Ina tabbatar muku kada ku yanke fatan rahamar Allah. Addinin Allah tabbatacce ne kuma a ƙarfafe yake. Muna da matsaloli kuma za mu shawo kansu da yarda Allah. Muna da rikice-rikice amma kar ku kasance masu yanke ƙauna. Muna da rabuwar kawuna, muna da rashin haɗin kai, amma da taimakon Allah idan muka ci gaba da tunatar da mutane haƙƙunanmu ga junanmu da yin magana da juna cikin girmamawa da iya mai da martani mai kyau idan aka samu saɓani ko idan abubuwa ba su tafi yadda muke so su tafi ba, to lallai za mu kasance masu hidimar addini. Akwai abubuwa da yawa da za mu yi fata. Kalli masallacin nan, ‘yan uwa, a cike yake maƙil. Ashe wannan ba alama ba ce cewa Allah ne ya haɗa mu? To me yasa za ku yanke ƙauna? Wannan ɗakin Allah ne, muna gab da saka kawunan ma ƙasa don Allah. Zan sa kaina a ƙasa insha Allah saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ba sau ɗaya ba, sau da yawa. Alhali waɗancan matsafan na zamanin Annabi Musa alaihi salam sun kasance azzalumai, amma da suka koma zuwa ga addini, sannan suka yi sujada ɗaya tak, ba biyu ba, ba biyar ba, sujada ɗaya suka yi wa Allah. Allah ya ce mun yafa dukkan zunubansu, kuma mun ba su aljanna a madadi. Idan sujada ɗaya za ta iya wanke duk laifin da suka yi, ‘yan uwana, na yi dubban sujada, ina fatan Allah ya karɓi ko da guda ɗaya ce. Kai ma ka yi, dukkanmu mun yi. Ku yi murmushi, muna sa rai. Allah shi ne Rabbun Gafur. Allah ne mafi rahma, Allah ne mafi gafara, mafi jin ƙai. Kada mu ke mai da mummunan martani idan abu ya same mu.